Hausa TV 360. Amma kafin mu fara sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Bayan an yi subscribe sai a danna mana like kamar haka domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun daura. Na farko, idan mace mijinta yana gama saduwa da ita sai ta samu nim sunansa a larabci, nim sunansa a turanci, sai ta samu nim sai ta tafasa shi, shine dalbejiya. In ta tafasa shi ana gama saduwa da ita za ta sha shi. Wannan hanya ne mafi sauki da mata suke amfani da shi na Jazair. Sai na uku, ana neman batik, ana neman shanuz na guturan, shine zurman da Hausa. Sai a fasa wannan ɗan cikin, ya danganta. Wata idan ta sha guda uku takan iya wata 6 bata samu ciki ba, wata in ta sha guda 4 takan iya wata 9. To ya danganta da ƙarfin jinin mace da kuma yanayinta, don ba ka yi wa mata guda 3 hukunci ɗaya. Sai na uku, shi kuma namiji ne yake sha, shi ne shanuzul papaya. Me papaya da larabci? Me da turanci? To papaya da larabci. To wannan abin cikin, kuna ji na? In aka samu wannan ƙwayan cikin, in namiji ya sha shi kaman ƙwaya, to ko ya sadu da mace ba za ta yi samun ciki ba. Sannan kuma sai zait gutran, shi ne man gelo. Shi man gelo kuma ba a samu waɗanda suka fi amfani da shi ba kamar talakawa. Idan namiji ya sa a jikinsa, mace ta tsoni auduga ta sa a jikinta aka sadu, wannan abin in ya haɗu da halittar jikin ɗa namiji ko mace ba zai taɓa ba da ciki ba, kuma yana tsinka duk abin da ya shiga jikin mace fita. Kuma in mace tana da cuta na sanyi a jikinta yana magani, kuma yana maganin ashik. Na gana cika muku alkawari ko? Dama wancan karan nace in muna rayuwar rana Allah zai kawo lokacin da za a faɗa. Allah ya sa mu dace.